Algaita Studio. Masu burbudar fassara. An saba 'yan mata ba sa taɓa ni saboda wani dalili ya labai. Yanayin soyayya yakan yi kamar shirme. Da haka nake, amma da gabatar da 'yarka sai zubin ɗabi'a ta yi doke ɗaya ɓangaren. Ina san ki. Me zubin ɗabi'ar ka rikici haka? Da zarar ka yi tunanin nawa ne? Ko da dan ita yake rayuwa? Yana farfadowa a wannan shine zubin ɗabi'a ta. Ola chica, ola chica, ola chica, ola chica. Kowace yarinya ta za ta yi kyau idan ta samu tarbiyyar al'ada. Ke ya kike? Ba wata kalma ko daya? Indai ba wanne zai an tayo da haɗaɗɗen bayani ba wata kalma dan uwa. Abin da ƴata ke ƙauna shine mutuwarta. Soyayyarki ba za ta taɓa bari na mutu ba. Dilludu adursu, dilludu adursu, prema challudu adursu, manannaki alludu adursu. Gabatarwar ta yi bata lokacin ne me a so makaftawa. Sirino abokina ne. Salansa na gabci shi ma daban ne, ba kalaka. Da muka gan shi fatalu sun kama shi, sai ya cawi. An ce wata mata, sai kuma na gagardi. Farmaki na farko ba mu yi kamata mu kai shi ba. Ka tabbata ka kai farmakin ka da kyau, dan farmaki na biyu bukatar kai shi bata cika kyau ba. Na zo gida bayan lokaci mai tsawo amma ba girmamawa? Mazu wani halitta ya majiyar jini ya kawo mata kwalba guda. Wasa wai kuke da fatalwa? Jaririn Siriki. Barkanku dai jama'a. Zan ari lokacinku na dan wani taki domin sanar da ku wata fa'ida mai ma'ana da ta yi daidai da kadamin rayuwa da ake ciki. Komai a yau ya dawo na nan take yanzu. Ba a son jimirin da zai kawo wa'adin daidai da na ɓata lokaci. Tare da hakan, ana buƙatar tattala silalla ta yadda ba za a yi ta sheƙe su wuce ƙa'ida ba. Haka zalika, akasari saboda tsaro da sauransu, ba a cika son a yi nan a yi can ba, duba da buƙatar tattala lokaci da silalla sannan kai ya kasance a sanyaye bai ci faya ba. Ana son a ga cewa an jefi tsuntsu biyu, kai so samu ma uku, kai da zai yi 4 ko 5 ma da dutse ɗaya. A'a, da rabin dutse. Kaga malam tsaya. Je ka kan gundarin bayani kai tsaye, dan na ji kamar ka fara gindaye da ni da wata almararka. To ba dai almara bace, amma ka tsaya ka ji. Idan kana neman hanya ɗaya rak wacce za ta bulle da kai zuwa samun data a saman yana da kuma ƙasan yanar gizo domin su kurkulawa a wayarka, an taya dangwayen kiran waya zuwa layinka domin kire-kirenka na zumunci, kasuwancinka da sauransu, biyan kuɗin kallon tauraron ɗan adam, biyan kuɗin wutar lantarki, sayan fama-faman wayek, neko, jam, biyan kuɗin rijista da dai sauransu, to ga ta nan kuma ta kasance ita ce. Kaga malam tsaya da ka ta tsaya. To ina ji. To ai duk wannan mutum zai iya danna lambobi yayi da layin kan wayarsa kai tsaye. Me wani na musamman? Babu wani na musamman. Sai dai ma wasu na musamman. Kaga wannan ba maganar haddace lambobi da zaka iya manta su ko ma a zo a sauya su. Buɗe da na more ne kai tsaye ba walawala sai walwala. Kuma baya ga haka a wancan tsari akan samu matsalar masada. Ita ko wannan masadar ta kashi 99.9 bisa 100 tana nan zagau ba sauka bare sauka le tsaka da sabga. Ga tsantsagwaran tsaro da kariya sabanin wancan tsari da idan layin ka ya fada mugun hannu sai yadda Allah ya yi dangane da tattalin arzikinka. Gashi kuma idan bukata ta kama zaka iya tuntubar sashen magance matsalar abokin cinikayya ba dare ba rana kuma a saurare ka tare da baka ba'asi cikin yaran da ka zaba. Ga sauƙin rijista da shiga, ga komai a fili jin daɗin bako. Gashi kuma nan take idan cinikayya ta fada zaka gani ko a'a babu je ka dawo zuwa jimawa yanzu ne. Sannan a duk lokacin da cinikayya ta yi tutsu to nan da nan za a maido maka da 'yan silallanka ba wallahi tallahi. Duk wannan sauki tsaro da tattala lokaci da silalla za a same su ne tare da manhajar Express Money. Express Money tana amfanar dillalan data, shagunan POS, masu siyar da katin waya da masu fidda katin lantarki da sauransu. Ku an taya Google Play Store domin san kamo wannan manhaja ba wahala ba wahalarwa. Malam, na ji ka shiru, lafiya kuwa? Kai jama'a,
Express Money za a sami mu a sharaɗa Phase 2 kwanar Ganduje daura da Iman Secondary School Kano. Za a iya kiran Express Money ko a taɓo Express Money ta WhatsApp a lambar waya kamar haka: 080-86-09-02. Adireshin Express Money na yanar gizo shine www.expressmoney.com.ng. Adireshin saƙon yanar gizo kuma shine expressmoneyapp@gmail.com. Express Money, sauƙi goma tattalin lokaci da silalla.